misali za a ba ku yi da abin da ya kamata ku yi, kun gane? Kina ciki kina yin mintin ki daya za mu katse ki sai a miki tambayar tajwidi, kun gane? Saboda haka a karam kalla ina ganin sai mu fara da makaranta ta farko a zangon su na farko. To takardar da take gabana madarasatu Abdullahi ibn Mas'ud, akwai sunan ɗaliba Khadija Haruna Abdullahi. To malama Khadija, tambaya ta nawa? A tambayoyi guda nawa? Tambayoyi guda 4. Zango na farko tambaya ta nawa kika zaba? Tambaya ta ɗaya. Tambaya ta ɗaya. Zaki karanta daga faɗin Ubangiji Maɗaukakin Sarki, A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jazaa'an wifaqa. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. جزاء وفاقا. لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. جزاء وفاقا. إنه جزاء وفاقا. لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. To ki mun cinye mintin ki daya sai tambayar tajwidi. To malama Khadija, a faɗin Ubangiji Maɗaukakin Sarki, jaza'au wifaqa. Jaza'au wifaqa wani hukunci ne na tajwidi? جزاء وفاقا. Idghami saboda an shigar da wawu. Wanne idgamin ai shi ma ya rabu gida biyu, to wanne daga ciki? ko da ma babban me aka shiga? Zuwan menene yasa aka yi idgamu? Tanwini. To alhamdulillah. Masha Allah. Ina ganin mun gama da bangaren makaranta ta farko kuma zan kwata na farko, za mu tafi makaranta ta biyu. Na haɗu lawan yaya. Tura mata abin da ke dan maso. Zabi tambaya. To. Tambaya ta uku. To. Zaki karanta daga faɗin Ubangiji Maɗaukakin Sarki, A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات. Lokaci ya cika. To, malama a karatun da kika karanta a faɗin Ubangiji Maɗaukakin Sarki, innal ladhina fatanul mu'minina wal mu'minati thumma lam yatubu falahum adhabu jahannama wa lahum adhabul hariq.
lamul kamariya saboda saboda zuwan alifun da kuma lamun a gabanta. to menene ya ja aka ce kamariya? lamun kamariya ce to masha Allah. Sunan na ɗaliba sunan ɗaliba Zainab Ya'u. to na To sai bangaren wato madarasar Rawdatul Qur'an Islamiyya ɗaliba Ummu Kulsum Abdul Qadir. to malama Ummu Kulsum, tambaya ta 4. hudu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والفجر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر هل في ذلك قسم لذي حجر ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد. To malama, a cikin karatu da kika karanta akwai faɗin Ubangiji washafi'i wal watr لام الشمسية saboda ita lamu shamsiya kawai me yasa ya zama lamun shamsiya wash saboda shinu din tana da shadda. tana da shadda? To alhamdulillah. To masha Allah, zuwa yanzu aka muka da ina ji mun gama zango da farko saboda kowace makaranta ta amsa wato tambaya ne dai gurgudai da za ta iya. Za mu dawo yanzu kai tsaye Aisha zango na biyu na yau kai tsaye ina ji za mu koma saboda lokaci wato madrasatu Abdullahi bin Mas'ud ne ke dai Khadija Haruna. To malama Khadija Haruna, kina da tambayoyi guda 4 a zango na biyu. Tambaya ta nawa kika dauka? Tambaya ta 4. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذي أطعمهم من جوع. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. Cewa zaki da karatu. To ba shiga ake haka To ai kasa zaki yo kawai. Bismillahirrahmanirrahim. أرأيت الذي يكذب بالدين To malama, faɗin Ubangiji maɗaukakin sarki الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. الإزهار saboda zuwan kawun a gaban nuna. طيب بارك الله. Masha Allah, ɗaliba daga madrasar Abdullahi bin Mas'ud da muke dai Khadija ta amsa tambayar ta, saura Zainab Ya'u daga Ma'had domin yaya. Tambaya ta أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم
كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كلا لئن لم ينته لنصفعا بالناصية ناصية كاذبة خاطئة فليدع ناديا سندع الزبانية كلا لا تطعه واسجد واقترب. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر. Arbeti da tajwidi ko kin amsa? Za ta amsa yanzu ko? To malama faɗin Ubangiji kalla la'in lam yantahi lanasfa'an bin nasiya. Bi lanasfa'an bin nasiya. lanasfa'an bi Ina cikin lokacin. لنصفعا bi lanasfa'an bin nasiya. إدغام مش قوي. lokaci ya cika. Lokaci ya cika. To baki amsa ba. Sai Masha Allah, sai makaranta ta Raudatul Qur'an Islamiyya Hotoro, ɗaliba Umma Kulsum Abdulkari. Umma Kulsum zaki ga. To malama Ummu Kulsum tambaya ta na'am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فمن يعمل مثقال ذرة فمن يعمل مثقال ذرة فمن يعمل مثقال ذرة فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا lokacin kuma ya cika. Tambayar tajwidi. To malama a faɗin Ubangiji maɗaukakin sarki fa mai ya'mal من يعمل idgham saboda wannan bihunna sannan zuwan me yasa aka yi idgham. zuwa nuno sannan sai ya Tayyib, barakallah. To masha Allah, akan kalla kamar da aka gani kuma masu rare ma suka ji zuwa yanzu ɗaliba Umma Kulsum daga Madrasatul Ulumul Qur'an ita ce wadda ta kammala karatunta a wannan zango na biyu. Kamar yadda kuma masu rare da masu kallo suke gani mun gama zango na farko mun gama na biyu a daidai wannan lokaci. Yanzu kai tsaye ina ganin Aisha za mu koma ga malam domin mu ji
kowace ɗaliba a zangon farko mai ta samu, sannan sai mu gangaro zango na biyu, kana sai mu haɗa maki a gaban masu saurare, kowa ya ji kowa ya gani, kana za mu ɗauko abinda kowace makaranta ta samu a zangon farko kafin yau, wanda ta samu nasara kan wata har ya kawo ta wannan zango namu na ƙarshe, kuma na ƙarshen wannan shekara da ake gudanar da musabaka da cikin shirin falalan makaranta da ilimin sana'a daga nan gidan rediyo Jalla ne haɗa shirye-shiryen ta kan mita 98.1 kan zango FM. Na ga malam yana ta duba wato maki, ina ganin Aisha kafin malam ya faɗi makin muna ƙara jaddada wato godiya ga wanda suka bada gudunmawa ta cikin wannan shiri, musamman Alhaji Yahuza sannan Kwankwasiya wanda ya bada gagarumar gudunmawa a nasarar da aka samu ma za a ganta insha Allah. Kana akwai Annur Bread, wato Alhaji Nura mai Annur Bread da yake bawon buredi. A gefe guda akwai wani bawan Allah shi ma Abdullahi Haiba mai Haiba Bread, wanda shi ma wannan musabaka ta karshe ya bada atamfa sukutun ya ce a hada a cikin kyaututtukan da za a bayar. A gefe guda akwai Malam Aminu Sa'id Adahama manaja, wanda shi ma ya bada kusan gudunmawa ta kuɗi kusan naira 20,000 ya ce a har hada abin da za a yi na gudunmawa, da dai masu bada gudunmawa daban-daban kungiyoyi da suke bada gudunmawa. Yanzu kai sai za mu koma ga Malam Aisha. To har ma da ɗaiɗaikun mutane Da ɗaiɗaikun mutane. Kuma ina fatan masu sauraro kuma za ku taya mu alƙalanci saboda abin da za a haɗa na wato sakamako da kowace makaranta ta samu ba iya na wannan karatu musabakar da aka yi bane ba, har da na wancan na baya da aka yi zangon farko da suka yi wanda shi aka taɓa ɓangaren hadisi, aka taɓa ɓangaren fiƙihu da addu'a, wanda idan mai sauraro yana biye da mu ta cikin shirin ya sani kowace makaranta wannan ne ya bata damar har ta samu damar ta shigo wannan takara ta ƙarshe, wadda ita ce kusan takarar da zamu ce alhamdulillah ta kama ƙarshen wato wannan gasa ta wannan shekara da muka shirya a cikin shirin na falalar makaranta. Sai kuma idan Allah ya kai mu shekara zuwa da rai da lafiya, wanda shi ma za mu ƙara shirya makamancin irin wannan gasa. To aka muka lamar a zango na farko sai mu ji kowace ɗaliba da zangonta na biyu sai a haɗe musu makin. Zangonta na farko Qur'ani kaza, qira'a ta samu kaza shine ba ta maki kaza, sai mu haɗe. Shikenan akwai Khadija Abdullahi Haruna daga makarantar Abdullahi bin Mas'ud. Zangonta na farko qira'a tana da maki 1, sauti tana da maki 2, shiga tana da maki 2, tajwidi tana da maki 3, in an haɗa ta samu maki 7. Makin ta 7. Ba mata kabbara. Sai zangonta na biyu. To zangonta na biyu qira'a tana da maki 1.5, sauti tana da maki 2, shiga tana da maki 2, tajwidi tana da maki 2.5. An haɗa tana da maki 7 shi ma. Tana da maki 14. Idan aka haɗa maki 7 ga maki 7 mai sauraro ka taya mu lissafi maki 14 shi ne. Ita ce na ɓangaren nan. Sai makaranta ta biyu madrasar Ma'ahad Lawan Yaya. To Ma'ahad Lawan Yaya akwai ɗaliba Zainab Ya'u. Zangon farko qira'a tana da maki 3, sauti tana da maki 2, shiga tana da maki 2, tajwidi tana da maki 2, nan hada tana da maki 9. Sai zango na biyu qira'a tana da maki 2.5, sauti tana da maki 2, shiga tana da maki 2, tajwidi tana da maki 3, idan an hada tana da maki 9.5. In an hada zai zama 18.5. Sai mata kabbara. Wanda idan aka duba kowane ɗalibi shiga ya cinye dukkan makinsa 2, domin wannan shiga da aka zo da ita ce shigar mutum yan islamiyya. Shiga ta sutura kenan. Ta sutura ba. Wani sai ce shigar ita ma tana cikin salon karatu ne ma. Ai saboda karatu haɗe yake da tarbiyya. Wani lokacin ma tarbiyyar ta fi karatun. Yawwa. To sai makaranta ta uku na madrasatul Rawdatul Qur'an. Madrasatul Rawdatul Qur'an akwai ɗaliba Ummu Kulsum. A qira'a
zangonta na farko tana da maki 2.5, sauti tana da maki 2, shiga tana da maki 2, tajwidi tana da maki 2, an hada tana da maki 2 da tana da maki 8.5. A takbir. a takabir ana kabbara ba sai wani tambaya ba. Akwai zangonta na biyu zangonta na biyu a kira'a tana da maki, ita ce Ummu Kulsum ko? ita ce Kira'a tana da maki 3, sauti tana da maki 2, shiga tana da maki 2, tajwidi tana da maki 1, an hada tana da maki 8. takwas 8.5 ga kuma 8. jimilla nawa kenan An san maki 16.5. 16.5. to ina ganin wato a gurguje saboda yanayi na lokaci ni kuma zan hada makin da kowace makaranta ta taho da shi kuma sai in hade da yau in yaso sai mu bata jimilla daga baya kuma sai mu faɗi wadda ta samu nasara. Wato ita madarasatu Abdullahi bin Mas'ud Rimin Kebe sun taho da makin su daidai har guda 21.5. saboda haka 21.5 ga kuma maki 14 nawa kenan 21.5 ga kuma maki 14 nawa kenan suna da maki 35 masha Allah. To sai ita madarasatu Ma'had Lawan Yahaya sun to da maki 23.5 23.5 sai kuma sun samu maki 18.5 a yanzu. Saboda haka jimilla makin su ya zama na 42 makin su 42. To sai makaranta ta ƙarshe Raudatul Qur'an Islamiyya sun taho da maki daidai har guda 20 maki 20 yanzu kuma sun samu maki daidai har 16.5 haka ne? Saboda haka yanzu suna da maki nawa? 36.5. Saboda haka da wannan maki nake farin cikin shaidawa masu saurare da kuma wanda suke kallon mu a daidai wannan lokaci cewa amma kafin nan zan dan yi tsokaci na rabin minti. Wato yan uwa a tajwidi sautari idan aka ce kira'a to kada mu karkata zuwa baiwa ta zakin murya da Allah ya yi, karfin tilawa shi ake dubawa a kira'a. Karfin tilawa za a ga a zango na biyu mun kai karatun yadda daga wannan sura za a fita a shiga wannan, to karfin tilawa shi muke nema. A sauti shine ake neman zakin murya ko daga murya da makamantansu. Assalamu alaikum. To masha Allah, malam shi kanshi ya yi amfani da lokacin namu na yan rediyo. Dama wato yanayin lokacinmu ne da ya kare Aisha, shi yasa mai gaggawa nake kokarin na ga mun kammala cikin lokaci. Aisha Abubakar kafin a karkare wato yi alƙalanci na ƙarshe, akwai sakonni na waɗanda suke bibiyar mu a shafinmu na Facebook waɗanda suka mana fatan alkhairi irin su Hayati Ibrahim journalist da kuma Kamilu Yahya, akwai Halifa na Ma'aiki, akwai Usama Abubakar Jagora Tumbafi, akwai Abubakar Dahiru a Tamabalin ne ko menene? Tambalin na Aibawa. Na'am, akwai Mustapha da na to sakonnin dai suna da yawa gaskiya ba za su karanci gaba ɗaya ba. Sannan muna fatan malam a ƙarshe idan Allah ya sa an faɗi sakamako na ƙarshe da kuma makarantar da ta lashe gasar, ko ce duka ma makarantar mu a gurin mu sun lashe gasar na tunda babu wacce a cikin su bata yi kokari ba, dan kokarin ne ma ya kawo ta har wannan mataki. Akwai addu'a da muke so a saka gidan rediyon nan a ciki saboda muna son shirin ya bunƙasa nan gaba, ba ma Kano ba kuma local government na cikin Kano ba, daga wasu jihohin a rinka kawo mana makarantu muna yin takara da su a wannan fili. Kamar yadda mai girma ciya mai ya turo, akwai buƙatar sako na addu'a da kuma fatan alheri da muke so wannan fili na falalar makaranta tunda har Allah ya sa akara makalla kana nan a karkare da shi, wanda kuma za mu dora insha Allah a cikin sabuwar shekara ta cikin irin wannan makamancin shiri, amma kuma kamar yadda muka saba da baya.
to wato Aisha muna godiya da wannan tsokaci ga malam din kuma insha Allah ina fadar makin sai malam ya mana addu'a mu ma yau muka kun shirin ciya mu da addu'a insha Allah za mu yi albarkacin alqur'ani mai girma to masha Allah kamar da aka ji kuma aka kalla cewa makarantu guda uku su suka kara a wannan wato mataki na karshe makaranta ta farko madrasat Abdullahi bin Mas'ud Islamiyya Rimin Kebe sai makaranta ta biyu Ma'had Lawan Yaya makaranta ta uku Raudatul Qur'an Islamiyya da ke Hotoro kuma kowace makaranta akwai ɗaliba da ta wakilci wannan makaranta to kamar yadda muka faɗa a shirin nan mu makarantun su ne target ɗin mu shi yasa muka ce ba ɗalibin da zai shiga sai ta karkashin makaranta saboda haka ina ganin nasarar sunan makarantar zamu ambata ba sai mu ambaci wato ɗaliban ba kai tsaye saboda haka ina ganin zuwa yanzu kamar da aka ci maki makaranta ta farko tana da maki 35 da rabi makaranta ta biyu tana da maki 42 makaranta ta uku tana da maki 36 da rabi saboda haka wannan yake nuna cewa madarasatu ma'ahad ko ce ma'ahad lawan ya littafizul qur'an ita ce ta samu nasarar zuwa ta daya da wato maki 42 to wadda ta zo ta biyu kuma ita ce wato madarasatu raudatul qur'an islamiyya wadda ta kasance tana da makinta 36 da rabi makaranta ta uku ita ce wato madarasatu Abdullahi bin Mas'ud da ke Rimin Kebe Tamashi saboda haka wannan shine so ina ganin kamar da aka ji muna fatan wato makarantun da suka samu nasara don zama ba samu ba duka wato za a ɗauki abin duka a matsayin nasara kamar da muke faɗa mu duwa da yanzu wannan shiri ta cikin wani gidan rediyo namu mai albarka na Jalla rediyo to mu mai nasara ne gaba ɗaya a gunmu sai a yi haƙuri wanda ba samu nasara ba da ma wanda aka jefar tun da har kuka zo wannan mataki ina ganin kun samu nasara gaba ɗaya yau wannan shi da aka rama kalla kamar da aka nema muna fatan a sa wannan shiri da kuma gidan rediyon da al'ummar jihar Kano ma da Najeriya gaba daya a addu'a sai mu karkare ina ji Aisha ina ganin Aisha ne abin da zan ni ma dai abin da zan kara ba zai wuce ta jiya ta yau ba duk wanda Allah ya sa ya shigo filin falalar makaranta da wanda suka zo na ɗaya da wanda suka zo na biyu da wanda suka zo ma na ƙarshe mu duk a gurin mu ɗaya ne ina ƙara jaddada muku ƙwarin gwiwa ɗalibai cewa damar da Allah ya ba ku ya kuma zaƙulo ku a cikin sauran makarantu da suke faɗin jihar Kano shi kaɗai ya isa ku ce nasara ce a gare ku kuka zo aka yi takarar nan tare da ku ba tare da tsoro ko firgici ba kuma har Allah ya sa kuka ga wannan mataki na nasara don haka muna fatan idan Allah ya ba mu dama a shekara mai zuwa in mun shirya irin wannan musabaka kamar yadda aka shirya a wannan shekara za a amsa mana gayyata kuma za a zo a ba mu gudunmawa 100%. So ina ganin ai sai a yi mana addu'a ba. Ina yi wa kowa fatan alkhairi a waɗannan ɗalibai. Allah ya sa mun dace a yawa annabi salati. Wannan gidan rediyo Allah ya bunƙasa shi, Allah ya ɗaukaka shi. Mun yi farin ciki sosai kasancewar muna so mu ga gidajen rediyo suna damawa da makarantunmu na Islamiyyu to yadda suke yi da musu ma Allah ya yi da su. Allah ya kai wannan rediyo inda ba a taɓa zata ba mu karanta Fatiha kafa ɗaya. Dukkan masu ba da gudunmawa da wanda suka bayar Allah ya saka wa kowa da alkhairi, mahalarta Allah ya saka wa kowa da alkhairi, ma'aikatan Allah ya saka wa kowa da alkhairi, ɗaliban da suka yi wannan gwabzawa duka Allah ya saka musu da alkhairi ya musu albarka, makarantun Allah ya ɗaukaka su, Allah ka taimaki musulunci da musulmi, Allah ka rusa kafirci da kafirai, Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zaman lafiya, Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zaman lafiya, Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zaman lafiya, ka ba mu ikon aikata da'a da lafiya. اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين
اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولإخواننا في الله تعالى أحياء وأمواتا ولكافة المسلمين أجمعين يا رب العالمين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. وصل اللهم وسلم وبارك وأكرم وأنعم على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة